Hello ƙawata. Wallahi ba zan iya sita min ƙarasuwa supermarket ɗin nan ba in gaya miki. Abin da ya faru kenan wannan mashiriritin mana. Kawai mun tawo hanya in gaya miki kowa ya gani sai faɗa da shi wai yayi mafarki da shi. Ta ina? Ai ba zan iya ƙarasuwa da shi ba idan na zo nan ba san me zai yi ba. Ina gida ni na dawo gida. Yana can cikin gamji ko kallo na bai ba da muka shigo ba. Kawai shigewa yayi ni kuma ne zama na a falo ban ma san inda yake ba yanzu. To ina zuwa an jima dai na iya fitowa ko ni kadai ne. To shikenan. Na za ka? Inda kika aike ni. Kai a rayuwarka na duniya baka ga na yi fushi ba ne? To. Haka ake fushi ko? Daga gana fushi ba ne? Duk laifin da ka yi min na dawo ban bi ta kanka ba ban zo inda kake ba na baka ka wuce fu ni ina zaune a nan na gama kumburi na da fushi na ka zo ka ci wanka kai zaka fita. Kai baka san ran mutum ya ɓaci baka ba shi hakuri? Ni na ɓata miki. Wani ɓata miki ni ba ki ga ɓata min da kika ba. Kin je kin kawo wani wanda ya ƙirƙira mai na a mabarki. Wai direban ki. Kin je kin sai kankana a gurin wanda ya kidnafe ni. Wai za ki sai kankana a gurin shi duk kankanan cikin Kaduna, duk kankanan cikin Najeriya da su duniya. Wai baka ji abin da na gaya maka ba mafarki ƙarya ne ba? Yanzu kai abin da kai mun kai adalci wannan ba zuba mun da mutunci ba ne? Yanzu da supermarket muka je ka gansu haka za ka yi musu a gaban ƙawaye na ka wulaƙanta ni? In dai na ga wanda ya mun shi mutunci a mafarki ba supermarket ba ko kantin kwari na ma. To mu je yanzu supermarket. Dawa. Ai sai. Dawa. Ai ko da ka ji na ce mu je na ka shiri ne. Ina tunanin kayi hankali. Ashe ana na har yanzu jiya yau. Ba inda zani da kai. In gaya ma. Me yasa? Saboda abin da kake mun ban san me zaka ba a gaban kawaye na ba. Yanzu ban da Allah sa daga ni sai kai ne sai direba ai ban san me zaka yi ba. Yanzu kawaye na ka dinga ja mu abin dariya? To an fasa shiriwan. Yanzu ma na fara tsule tsaya. Sweet. Wallahi tallahi. To yanzu ma shaye-shaye daga nan. What? Faɗace. Har kwartanci zan fara. Allah ya baka sa'a ni ma zaka ga abin da zai a cikin gidan nan tunda kullun ana maka faɗa baka jin magana. Ka je ka ci gaba. Daga yau karki ƙara tsallaka bakin gate. Ba ni ne miji ba. Kuma kai ma ba inda zaka je ba? Sai dai mu zaman gida. To sai mu gani tsaidani yanzu ma fita zan yi. Allah ya baka sa'a zaka ga abin da zan maka a cikin gidan nan mazuba. Ai mun dade azube muke yi. Mun dade dama haka kika mun ai a mafarki. Gashi nan halin ki na gaske. Na ga miki ni waliyi ne in har abu na mafarkin shi sai an zama gaskiya. Gashi nan na gani a cikin mafarki gashi kin zo kin canja mun. Dan Allah ka mun shiru na ga da wannan surutan. Sai tattara maza kike suna binki. Liya kwashi maza ta nan ki kwashi maza ta nan. Sweet. Oh Allah. Me. Abu kuma na ka kuma har da sharri ne? To kalin da kyau me na rasa ba ciko bane ba. Inda as ne kawai ya rage mu fa. Sai ka je ka nemo shi. Zan je yanzu zan je. Yake ana ni fita. Zo nan. Kuma kafin da wuce mun girki. Dumamen kanzo zaki mu. Sweet. Ba sai ka ci ba tunda ka siyo ka ajiye? Wannan wani irin masifa ne, wannan wani irin jarabawa ne. Kullun buri na mutumin nan ya gyaru kullun in ya tashi in na dinke nan sai ya kwance nan idan na dinke nan sai ya kwance nan wannan wani irin masifa ne. Aisha wai hulun da na ce ki kawo min shine ya tsaya kika bata lokaci haka? Aisha! Haba dan Allah kai haba. Ina daga ciki fa ina ta duba muka hulun ya ce da kai. Dan Allah malam gashi duk ka bi ka da kai ta kwala mun kira ba sa sauti. Baka tunanin yadda zuciya ta ke harba da ke bugawa. Gaba na ke faduwa kana da Aisha. Ada wannan gashi. Yanzu haka ne dace ki mika min hular. Kin dauko min hular da bata dace da kayan da na saba amma kuma kina mika min ita da bayan hannu. Macin ashe fa ka san macin to ita na ga dama
Dan Allah malam buga ta akan ka ja please ka rungumi sori ka dau jakakka ka tafi aiki. Ba komai, amma dai ya kamata ki gane ke ba yarinya bace. Wannan abubuwan da muke ya kamata a ce sun canza, ya kamata a ce na samu sassauci. Kullun abu daya? Gaskiya ne, ba yarinya bace, ka sani fa na yanke ma kasa cibi. Insha Allah na san yau da gobe sai Allah ya kawo mun sauki. Ni zan tafi. Ko yanzu akwai wani abu da kake son maka ne? Shara'u kayan kwalba a yi magana gida mafuta kake jira ka fara. Amma ai ina ganin ba kalman da ya kamata ki furta min kenan ba dan ce zan tafi. Ni ma fa zan tafi. A'a, rike kanai da zaka ce mu zaka tafi. Ka hanya nan malam ƙara gaba dan Allah. Yanzu kalman da ya kamata ki gaya min kenan, ni ma fa zan tafi. A rarrashin ka zan yi kaman dan jaririn da aka haifa yanzu. Ba komai. Wata rana sai labari. Allahu akbar, mai labarin ma ya mutu, Allah ya ji kan musulmi. Ka tsaya min aka. Ha'a. Hai, ana yarinyar kyakkyawa ce. Zan kwaɗi? A kana falo ne? Hai, na bayi ne. Wakijiyar na saki tusa. Ba wannan ba. Kai da kullum ba a magana arziki da kai sai kai bakan magana ko kai ta tsiya. Yanzu dama kana ji a ne waya da kawata ko? Za mu je supermarket zan je yin shopping. To yanzu ta ce jin same ta a can ne. Bari in je in dawo. Ba da ni ya kamata a je ba? Da kai. Ai ka riga ka bar da damanka. Kai mu kanka asara. Yanzu duk abin da zan je in siyo abuna abubuwan da zai amfani da shi da wanda zai amfani shi a cikin gida amma naka to ai ni ke da ikon fita na hana fita. Ka mu fara haka da kai, kada ka sake ka fito da wannan siga, kar ka fito ta wannan siga, kar ka sake. Ni dai bari in je kawai in dawo. Na ce na hana a zauna. In zauna an maka ne? Igiyan aljannar ke yana ƙarƙashin ƙafa. Shi ne na gaya maka, ba wani abu zan je in yi ba. Abubuwan da za mu amfani da shi ne da ni da kai a cikin gidan, su zan je siyowa, kuma ka fi kowa sanin ko menene. Shi ne kuma har da kika canza kwalliya? To ka fi son tafi ne kamar da kake yawo kai ma sai ka ce baban bola? To tsaya na je mu yi magana ne dan Allah. Kika san ko wani soyayya wannan miki ma? Allah. Komai na zo da shi sai a yi watsi da shi. Sit down please. Sai ka ce kana da magana da ni amma Ijulus la talk. Ijulus. ina jin ka. Ina jin ka sai wani karkada kake yi. Baka shirya ma maganan bane in tashi. Abuwa nan Allah. Hawa ke ki dan jure ki gwada hakuri wannan na 'yan mintuna. Amma tun har kin gaji. Bako za mu yi na Allah. Bako kuma? Dan Allah barka. Ya yi so. Shiga. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bako baka ce? Mama. Awal din da yau kuma ya zama bako a gidan? To bako ne mana tun da ba gidan nake ba. Hajiya. Mun kare. A ba dai to ai da a ce ban san ka bane ko ban taba ganin ka bane shine. Na fa san awal ne kuma abokin ka ne. To me ya ce mu wani bako? To in wannan rashin tarbiyya da ɗabi'an banza irin na matan birni ba mutum ya shigo waki kamar wani abin sha ko drinks. Zan kawo mai ayin kai da kace bako ne shine abin ya bani mamaki na ga dai awal na san shi na kuma san abokin kai. War gida. Awal. Ya kwana biyu. Wallahi lafiya. Ya kokari. Alhamdulillah. Ka ni ma da ke kwana biyu ba na gari. Tun shekaran jiya. Sai na kashe da ke. Ina ansawa ai ranar na ya zo mun gaisa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Mun kare. Madalla. Ya kokari. Ya rana kuma. Ai ku kuke shan rana baka ji AC ba. Ma ya ji jiki na ya canja. Allah dai ya mana jiki. Amu. Madalla.
dama yanzu dai a takaice kin san ai shi ma tsohon direba ne kwatakwari kenan tayan jirgi shakka babu inkiyan shi ma kenan saboda tsawagen iya motan shi ina gaya miki ya fara tsula gudu nan zuwa Lagos ba ana kwana a hanya ba cikin awa 3 zai je ko 5 ai duk tirelolin hagu mado ai na kashe tayoyin su tsama gudu awa 3 zuwa Lagos aka kashe kuma tayoyin su awa 23 hannun ce kake mun kisa a dauke ni makarci to ba din wannan bane dama ya dan kwana biyu ma babu mota a hannun shi so kin san makiya shine nace yanzu shine sabon direba ina direba da na kawo shi yau fa na kawo shi fa saboda kawai kai mafarki da shi shine zai zama ku abin ka kore shi ka tsane shi bai mun ba yawa wai to duk rashin kunyan da ya mun a cikin mafarki da kika aure shi ba a gaban ke fara na maimaitawa ni fa mafarki ka gaya mu mafarki fa ƙarya ne na kuma gaya maka amma tun da haka ne ka ji ka fi amincewa da wannan ka yadda dai ko ke ba ki san shi ba na haji ai ga na gida ko ma menene to ai kaji ai baki da tsawo na mai gaddawa ne ni ne baki na da tsawo Hausa ne fa karin magana ne fa na Hausawa ka taɓa jin karin magana ai Hausa iri ne akwai wannan to da ma baka san ce idan kai na kare ba kwakwalwa ka take bi wallahi baka da dama ba karamin daɗi wanda magana da aka ji ba shikenan ni na yadda ma na amince da zaman ka madalla ke kuma daɗin kike ji an zage ni ai na fi son suna da zai ga sani shi alamun jini ya haɗu ga yayi jini ya haɗu Allah dai tabbatar da wannan zama to amin ya rabbi ba komai dai ai ranan ka na farko ne ka san ko amarya ana lallaba ta kafin daga baya ci ubanta to kai ma in ka mun misbehave wallahi wajarar zan yi da kai kaka ga abokina ne kai kai dai ka kawo ya ja ba wani abu da aka dafa a gidan ne je ka sako kayan ka dawo in dai abinci ne anan har wani sai ka ba in dai gidan nan ne to ni mai sauki ma ko kwaya soya mun to kai ko kwaya soya kar ka dawo yawa ina ne kamata cin zakaya shiga nan ɗakin baki kenan amma ba a tusa a bayi ya tsari kaɗai yake da wanka yanzu dai kaga ma sai mu zauna lafiya tunda dai ka riga ka kore shi ne kuma zan je in ba shi abin da ne niyya kaga dai ba za a ce a mai wulakanci ba wannan tunda ka kawo shi ka ji shi ka gani to ni ma na yadda na amince saboda ni na fi son kwanciyar hankalinka na fi son zaman lafiyar mu a cikin canja min tashan nan ni remote din nan ba na gane markan shi samun rande auto ya kamata a ce kullun dai ka dinga ganewa ni abun da yasa wa nake zama a falon nan da kin bar ni a wancan ɗayan falon ni na fi gane tv irin na da mai babur din baya amma kin kawo ni wanda zaka dinga dannawa ba da hannunka ba ruwanka da remote kin kawo ni wannan ba na gane remote din nan canja min samun rande auto to nan koma falon can ki gyara min wancan tsohon tv ni na fi so ka zauna a nan kaga wancan ya lalace ka bari zan siyo maka sabo irin shi tun da ka fi gane wancan yawwa ko kai ka ga abin da ake yi ba samun rande auto ka ji daɗin mazge mutane kenan kai hala yanda ka san jaki irin a ƙauyen nan lokacin da muke ɗiwon kara haka muke koran jaki na ji daɗin kayan nan ni ba hisba ba ni ba ka ba ni ba karota ba driver ke yanzu dai kana ce ka dage dole sai ka yi ma direba uniform to kai hankalinka ya kwanta a hakan shi ne daidai yana da kyau saboda da an ga mutum ya san aikin shi ko yaƙi ake sai kauce lafiya da in ga mutumin kirki in ga wanda ya san mutunci ya san matsayin shi ba karamaniwa ba irin wancan
wancan mai wuce gona da kerewa ka zo cin arziki amma kana raɓan matan gida an kwansa bai san cin arziki ma. Yanzu dai ai magana ta faru ta ƙare wai an yi wa mai dan mi ɗaya sata. Da sharaɗi duk da kai abokina ne ba zai hana in gaya ma sharaɗin ba. Iyalina ne kar a kusance ta. Yawwa. Ni ina kusanta ga iyalin wani haramun aikin ne wuta ina me zai kai ni. Da an yi haka an zauna lafiya. To Allah ne kyauta in zuciya ba ka shi. Shi kenan dai ko kaga daman yanzu tun da gashi sai mu je kai ni kawai inda zan je. Ba shakka Allah sa da mota akwai rediyo. Rediyo kuma? To me zaka da rediyo? Ina son ina tuki yanzu ina jin waƙar Elwai. Wallahi ba ka rabu da abin dariya. Wato kana jin me? Sosai. To ba yanzu na gaya ma cewa ga sharadi kada kusanci mata na bare har a zo ana ba su da to da zan ta kana jiki koko to ni kadai nake da haƙin nishadantar to zan rika sa ta kuka shi kenan ai abin dariya ba zan yi dariya ba in bai sani nishadi ba me kake so ya sani kai ma ka dinga sani mana haba dan Allah ka ko ina sai ka nuna halinka a yau da ranan ka ne na farko ranan gaban ka kara madalla kuje madalla sai mun dawo kai kuma to sai mun dawo yau na ce moto ce kuma ruwan oto ce oto yawa kai ko kawai kin ci gaba da dariya ko kuka kake so in yi Yusuf Ami magana yake yi ne? To Yusuf ko magana nake ana son ba saurara ta kake ba kuma na san baka jina sai dai ta hayaniya ta kawai na yi mamaki da za a ce ka kasa manta abin da ya dade da wucewa. Ami ina kokarin naga na manta da dukkan abubuwan da suka faru a baya amma me iyaka dai ka ce ka kasa mancewa da ita kuma Yusuf ya kamata a ce ka fawwala mu Allah ki komai da ba wannan magana ake yi ba. Ami na kasa yafa abin da ya faru ne. Yanzu tsaya in baka yafe ba ya za ka yi? Ami da yanda zan yi. sanyi nake ji na ki mini kalmar so war na as war shigo kai kai dai ban yawa an sa dama duk ya gaji tun daga moto ya dauko mana tun daga moto ya dauko je ka aje shi to a falo ni nan tare direba na kaya me faru cire kayan nan ya cire ka me faru da zai cire kayan ka cire kayan na kore ka Raja kin ga asiri ko? Aha ba, kora kuma. Kamar an san mun gidan da kenan fara aiki. Ina ai ba zai yiwu ba. Yau da zuwa ka kuma a kore ka aiko baka isa ba. Sai da muka fara jin daɗin zama da shi muna da sha'i mutumin kirki a wannan ka ne fa. Yau Hajiya kirke mu ta Hajiya. Aha ba wane ai hakuri za ka. Yan kun huta kuna dariya. Kun dawo kuna dariya. Dariyan ma da kuka yafi na fitan ku. Kuka kake son mi? Ka san dariyan da ya bani ne? Ai na ma rage ko? Abota abin ya baka ko? Sosai. To. Ina.
me kake gaya mata? Kamar yaya ne za ka taba? Ka san na san ka tun ba yau ba muna tare da kai duk tsulat yanka na sani. Me kake gaya mata? To me faru? Me shirinka? Me shirinka? Kaga da ni za ka yi magana ba da shi. To ya daga kawo shi har kin fara saba da shi kina ce ma za a kore shi ba. Ƙwarai da gaske. Wannan magana kuce. Ni barin koma daga waje. A'a. To cika shi. An ƙya cikin shi. Na ce ka cika shi. Yau bai isa ya kwanan da aikin nan a yanin shi ba. Tafiya zai yi. Haba, ni fa na son cewa duk aikin da aka kore na baya ma. Asiri ne. Ga shi wannan ma za a kore ni. Haba Allah. Ai ba za ka kori ba wannan. Zai koro. Ina. Wannan balagaggen yanzu yana baki dariya. Amma dan Allah. Ku ga kake so ba ni? Kai cire da Allah. Kamar ya. Ka cire. Allah ba zai ci. Allah kana asirin nan ba zai ci ba. Wallahi ba zai ci ba kuwa. Ka cire ai ma kike sai ma. Ba zan cire ba. Ka cire. Ka dawo gobe. Akan menene? Kayi na farko shine yanzu kake so kai na biyu. Kai ka fi so a dinga zama da marasu mutunci? Haka kurin? Wallahi ba zai taɓa koruwa ba. Ai tun da ka kawo shi kace ka yarda da shi abokin ka ne na san shi tare kuke. Tare kuke. In ban yi daga baya ko kice zaki aure shi ko? Ake kake nan magana guda ɗaya. Magana mafarki da yake karewa daga gare ka. Sai ka je kai tai ni kaga shiga ta ka je ka aje mu a falo ni barin je wato. Barin aje ma. Barin aje ma. Barin aje ma. Kai a ci abincin. Bastard extravagance. Ki ɗaya da kayan giwa. What? Jama'a assalamu alaikum. Sunana Mustapha Muhammad Malo wanda an kai sani da ɗan Sokoto. Jamilu Muhammad wanda aka fi sani da ɗan Sholi. Ni babban jarumin barkwanci ne kuma producer, marubuci kuma mai bada umarnin wasannin barkwanci. Karkashin kamfaninmu ɗan Sholi Team Nigeria Limited, idan kuna da wani sako da kuke so ku isar ko kuma a tallata muku hajanku, kofa a buɗe take. Ta wannan hanyar za ku iya tallafa mana, mu ma kuma za mu tallafa muku. Mu tallata kasuwancinku kuma ku ba mu 'yan silalla mu sa abinci a bakinmu. Ta yadda duk wani ɗan kasuwan da ya sa tallarsa a cikin wannan shirye-shiryen da muke yi to ba zai ji kunya ba insha Allah. Kuna iya kiran wannan number ko kuma ku tuntuɓe mu ta email address namu dansholitim@gmail.com. Nagode. A halin yanzu muna da manya-manyan ayyuka da muke saki kamar irin su boka mijin aljana, ruwa biyu, mijin soja, mijin yar auta, kishin maza, akwai bakuwar dan sholi da wanda ma ake kan niyan yin su akwai irin su amaryar dan sholi, akwai irin su celebrity, autan maza mai farin jini duk suna nan zuwa a cikin wannan shekarar insha Allah muna muku wannan albishir din. So dan haka ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel namu masu karfi irin su dan sholi, akwai kuma dan sholi team, Malo dan Sokoto TV, akwai Hajiya Lasko, akwai dan soja, akwai Abba SK Mafia. Wayannan su ne official pages namu da muke sakin ayyukanmu insha Allah karkashin dan Sholi Team. Mun gode da bibiya, mun gode da nuna mana kauna da kuke yi. Sannan kuna iya mana comment a ƙasa a cikin wayannan ayyukan da na kirgo. Ku gaya mana wanne kuka fi so mu ƙara bashi muhimmanci. Allah ya biya.